To a tunanina dai komedin da nayi ba za su iya ƙirguwa ba saboda na mammanta wasu. Kuma leka Arewa Blog, shafi na sada zumunta, shafin mawaka da 'yan fim har ma da labaru. Yasu ne suke yayi, mu ne masu fatan ka. Sunana Abba Comedy Ɗorayi. To ni dai an haife ni a Ɗorayi ƙarama, unguwar Bello, Transformer unguwar Bello. Kuma a nan nake zaune nake rayuwata har kawo yanzu. Na yi makarantar firamare ɗita a Ɗorayi ƙarama Special Primary School. Sannan daga bisani sai na koma makarantar Government Secondary School da ke Ɗorayi Babba. Bayan na kammala ne nake zaune dai ban ci gaba da karatuna ba. Amma har yanzu ina zuwa makarantar Islamiyya ta Hubbun Nabi da ke Ɗorayi Ƙarama a bayan gidan Sarkin Dutse. Tun kafin in kammala karatuna na sakandire ina zuwa kasuwar kurmi ne da ni da kawunmu, wato wan mahaifiyata kenan da 'yan uwana muke zuwa kasuwar kurmi muna yin carbi a 'yan carbi har muka dai kammala karatunmu muna zuwa nan kasuwa. Sannan daga bisani ne dai sai na koma sana'ar gyaran takalma, wato shushena kenan. Sannan ganin yadda na ƙware da kuma yadda ra'ayina yake akan in rika haɗa takalma, sai na koma na shiga makarantar mataimakin gwamna Profesa Hafizu Abubakar da ke Special Primary ta Ɗorayi Ƙarama. Na je na koyi takalma, na zo nake yin dai takalma dai a gida. Sannan daga bisani daga nan ne na koma ina yin ɗinki na maza a gurin mai gidana Adamu Wasai kenan, wanda shi ma yana zaune ne a Ɗorayi Ƙarama a layin namu a Transformer unguwar Bello. To ni dai babu abin da ya ja hankalina na fara wannan sana'a ta barkwanci wato comedy, illa yadda na ga su Rabilu ɗan Ibro yana yi da sauran dai jaruman fina-finai na lokacinsa. Abin yana burge ni. Daga nan dai na zo muka fara ɗauka da wayar hannu, wanda shi shugaban Arewa Blog ƙaninsa shi ne yake ɗaukanmu da wayarsa kuma yake mana editing. Ganin yadda muke ainihin wato gudanar da sabgoginmu da kuma ƙwarewarmu da jajircewarmu ya sa wannan kamfani na Arewa Blog ya ɗauki nauyin mu rika ainihin sabga tare da shi. Ni ba ni da aure kuma ina zaune ne tare da 'yan uwana da mahaifiyata da mahaifina suna nan a raye, Allah ya ƙara musu lafiya. Ni dai shawarata da 'yan uwa musamman matasa, domin matasa su ne tushen al'umma, su dage wajen yin karatun addini har da ma na zamani, domin shi ne gishirin rayuwa. Saboda ni kaina na yi makaranta ta firamare, na yi sakandire, sannan na tsaya da karatun haka. Amma ka yanzu idan na tashi na san inda zan ɗora karatuna. Saɓanin za ka ga wasu ba su kammala karatunsu ba, musamman matasa, sai su ainihin yadda karatun, wanda shi kuma hakan wannan babban matsala ce ga rayuwar ɗan adam musamman musulmi. Sannan kuma masu sana'a irin tamu, wato harkar comedy da kuma harka dai ta fim wasan kwaikwayo, babban matsalar da take faruwa ita ce za ka ga wasu komedin babu faɗakarwa a cikinsu kwata-kwata. Shi yasa wanda ni za ka ga ban ma fiye yin komedi ba ma masu yawa, dole sai ina da faɗakarwa da nake yi a ciki tare da ma nishaɗantarwar. Saboda haka irin wannan inda abu yana da faɗakarwa yana da nishaɗantarwa, za ka ga mutane suna son sa kuma zai taimaka ga rayuwar ɗan adam ba ma a duniya ba har da lahira.